Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan wato Sheikh Yahaya Jingir ya yi kira ga Bola Ahmed Tinubu a karo na farko tun bayan da shehin malamin ya fito a lokacin gangamin zaɓe ya yi kira ga talakawa al'ummar Najeriya da su zaɓi Muslim ticket wato Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima, lamarin da ya sa har aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima ɗin, inda bayan hawansu suka fara da gallazawa al'ummar Najeriya tun daga cire tallafin man fetur. A yau ma an cire tallafin wutar lantarki, to sai dai a yanzu shehin malamin ya fara fitowa inda ya fara aika saƙo ga Bola Ahmed Tinubu. A saƙon da malamin ya aika zuwa Bola Ahmed Tinubu, babban malamin musulunci shugaban majalisar malaman ƙungiyar Izala na duniya Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi kira ga shugaban Najeriya Bola Tinubu akan ya gaggauta dawo da tallafin man fetur zuwa inda ya same shi. Tinubu ya samu litar man fetur akan naira 180, inda a lokaci guda ya mayar da shi zuwa naira 685, inda ya ƙara sama da naira 500 akan yadda ya same da, wanda hakan ne ya yi sanadin jefa talakawan Najeriya cikin mawuyacin halin da ba su iya jurewa ba. Malam Sani Yahaya Jingir yana kan gaba cikin malaman da suka tallata Muslim ticket, wanda ina da yaƙini a kansa ya yi don Allah ne ba don a bashi kuɗi ba, shi ya sa ma a yanzu ya yi magana domin a gyara. Amma akwai wasu miyagun malamai da suka karɓi kuɗin Tinubu suka ce a zaɓe shi. Irin waɗannan malamai maciya amana ba su iya fitowa su faɗa wa shugaba gaskiya ba, kamar yadda Sheikh Sani Jingir yake faɗa wa shugaban gaskiya don a fitar da al'umma daga cikin mawuyacin halin da aka jefa su. Hakika mun yi zaton cire tallafin mai zai zama alkhairi, amma ya zuwa yanzu mun fahimci babu abin da ya canza, bai kawo komai ba sai sharri da cutarwa. Mafita kawai shine a dawo da tallafin man fetur. Allah ya saka wa Malam Sani Yahaya Jingir da alkhairi. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu.